Tarbiyyantar da ɗanki Alkhairi. Yayin da yarona ya kai firamare 2 a makaranta, wata rana ya dawo fensir ɗinsa ya ɓata. Na ce, to ya aka yi a makarantar? Ya ce, na ari na abokina. Na ce, me abokinka ya karɓar a hannunka da ya baka fensir nashi? Abinci ko kuɗi? Ya ce, babu. Na ce, aiko ya samu ladanka da yawa, amma kai ma za ka iya samun ladan wasu nan gaba. Zan siya maka alƙalama guda 2, ɗaya ka dinga rubutu da shi, ɗayan kuma mu kira shi da alƙalamin Alkhairi. Idan ka je makaranta, ka ringa ara ma duk wanda alƙalaminsa ya ɓata ko ya manta a gida. Yaro ya murna da haka. Tun daga lokacin yake tafiya da alƙalama guda 6, ɗaya na rubutu, sauran na Alkhairi. Riba na farko da na fara ci shi ne, da gaba ɗaya yaron bai son makaranta, amma tun daga ran da na ƙirƙiro wannan hikimar sai na ga ya soma ƙoƙari. Kullum yana Allah gari ya waye ya je makaranta, saboda ya zama tauraron aji a abu guda. Dukkan ɗalibai suna zuwa masa da buƙatunsu, haka malamai duk sun san shi. Da sun fahimci wani baya rubutu don bai da fensil sai su ce, ina wani mai alƙalamin Alkhairi. Babban abin farin ciki shine yanzu haka ya gama jami'a, ya yi aure, yana da 'ya'ya, amma ya kasa manta alƙalamin Alkhairi. Har ta kai ga yau shine shugaban babban jami'an asasa Alkhairi na garinmu. 'Yar uwa, ki tarbiyyantar da ɗanki ta hanyar hikima da soyayya. Ki koya masa son Allah da Alkhairi tun yana ƙarami. Idan ya bi jininsa, ba zai girma ya zama ramin kuwa daga ke sai 'ya'yanki ba insha Allah. Allah ka shirya mana zuri'armu gaba ɗaya. Amin ya rabbal alamin.